ai tun da na ganku ina alula na ƙarki alulan da yi a daddafe to yanzu waye ya kamata wanne ne za mu gyaro ta wanne ne kuma za mu yi zaman lafiya yau kuwa ke ina ganin kaman ke za mu ɗanfi abin nan inda kike sumulmulan nan daidai ni kai Allah malam dakata wallahi zan maka tijara ka fita a ido na zan maka tijara zan wawwan kama mari wuce ka ban guri ko wawwan kama mari wallahi ma damuwa kai an rainin ma wai kana ka dube muna tafiya kai ka zo ka ringa mana irin wannan tsaya kana mana wani yaran banza da na wofi mu sa'o'in ka ne ka dube mu kaga mu sa'o'in ka ne ke kin nuna min kalan ki ma tun kafin ki zo gidana na lura ke masu gafiya ne bala'iya ne ba za ki ci tuwo ba kin nuna min alamun ba za ki ci tuwo ba ba za ki ci dambun da kina ba ki wala kana mutane ma to ni me ma zan yi dake Allah malam wuce ka ban guri to ni me ma zan yi dake aike wallahi na ga kin zubin mutunci ga hanci ga fuska mai kyau za ki fara kuma dare ni yana nake bakin nan in ba zan aure ki ai za mu tumaci ni da man ni tun farko ni zuciya na tunda na gan gida mun na san ke mun gafiya ne wannan za ta dan bi dama shi yasa ke muka dan abun nan ke ba ki gani ba amma ke kawai wallahi ke niki ni kake so kwarai da kasa wai ni kake so ai kallon ki ku cake da me zan yi da kai kuma za sun kare haka za su yanzu ni da nike ganin ki ɗan dama sun ake ina aure ki ma karya ne zaki wallahi karya ne zaki ya hada mai tun kafin idan baka bar nan ba zan ta shirara maka wai ba ku ke ko mu je ba da mu da ita kai ni ka kuma dawowa to ai kun baka wuce ba wallahi sai na fasa ma makogaro na rantse ma da Allah ƙaryar da ba kake yin gaya ma ƙaryar da ba kake yanka ka mu je rabu da ke ki je Allah ya isa Allah ya isa